أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yan uwan mu'minai, muna ƙare muku sallama irin ta addinin musulunci da godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ƙara dawo da mu wannan majalisi a yau ranar 20 ga watan Ramadan shekara ta 1446 daidai da 20 ga watan uku shekara ta 2025 a wannan majalisi namu mai albarka, inda muke karanta riwayoyin Ahlul Bait alaihim salam akan babuka daban-daban, inda muke a cikin babin qada'u hajatul mu'min, biyan buƙatar mu'mini. Mun tsaya hadisi na 18, insha Allahu za mu ɗora yau a hadisi na 19. An abi Abdullah alaihi salam, an rawaito daga abi Abdullah wato Imamu Jafar alaihi salam, kala Imamu Jafar alaihi salam yake cewa, man dafa bi hadal baiti tawafan wahidan, wanda ya dawafi ga wannan daki dawafi guda daya. Ma'ana dawafi ɗaya shine ka fara daga inda ake fara, idan ka zagayo daidai gurin ya zama dawafi, kai dawafi ɗaya kenan. Ana haka ake kirga, daga inda ka fara to sai ka zagayo gurin shine ya zama daya. To duk wanda yayi wannan dawafin, yayi wannan zagayen so daya, kataballahu azza wa jalla lahu 6000 hasanatan. Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta masa kyawawa guda 6000. Wa maha anhu 6000 sayyi'atan, sannan Allah subhanahu wataala zai shafe masa munana guda 6000. Wa rafa'a Allahu lahu 6000 darajatan, sannan Allah zai daga darajarsa har guda 6000. Hatta idza kana inda al-multazam, har sai ya zo gurin da ake kira multazam. Wani guri ne tsakanin kofar Ka'aba da Hajarul Aswad, ana kiran gurin multazam. Ana kiransa multazam sai iltizamin da ake da wajen addu'a, ake iltizami da addu'a a gurin, wato an ce guri ne mahalli na ijaba na addu'a. To idan mutum ya zo daidai wannan gurin, fataha Allahu lahu 7 abwabin min abwabil janna, Allah subhanahu wataala zai bude masa kofofi guda 7 daga kofofin aljanna. Qala rawi, sai mai ruwaya ya ce, qultu lahu, sai na ce masa, shi abi Abdullah kenan, shi abi Abdullah Imamu Jafar Sadiq, shi mai ruwaya sai ce masa, sai na ce masa, jultu fidaka, mana raina fansa ya zuwa gare ka ibn rasulullah. Hadha al-fadl kulluhu fi tawaf, dukkanin wannan falolin saboda dawafi guda daya, a rubuta masa hasana 6000, a shafe masa sayyi'a 6000, a daga darajojinsa 6000, a bude masa kofofin aljanna guda 7, duk a dawafi guda daya. Faƙali Imamu Sadiq alaihi salam, na'am, sai Imamu Sadiq ce haka ne kwarai kuwa, wa ukhbiruka bi afdal min haza. To bari in baka labarin abin kuma da yafi wannan ma falala da daraja da wato tarin lada. Menene wannan abu ya Imam? Misali kamar ce an tambaye shi, sai Imam yake cewa qada'u hajatul muslim, biyan buƙatar mu'mini musulmi, afdal min tawafin wa tawafin hatta balaga 10. Yace to biyan buƙatar musulmi guda ɗaya ya fi dawafi na maimaita har sai da faɗa so 10. Wannan hadisi yana cikin alkafi na Sheikh Al-Kulaini, juz'i na 2 shafi na 194. Wato biyan buƙatar mumini guda ɗaya, ladansa da abin da ke cikinsa da abin da Allah subhanahu wataala zai wa bawa, zai wanda ya wannan biyan bukata din, ya fi wancan falalar da aka faɗa ga mutumin da ya ɗawafin da Allah subhanahu wataala ya karɓa. Allah zai rubuta masa lada hasana mai kyau 6000, sannan Allah subhanahu wataala zai yafe masa kusakurai munanan ayyukansu da aikata har guda 6000. Sannan Allah subhanahu wataala zai daga darajar mutum har sau 6000. Sannan Allah subhanahu wataala bai kyale haka ba kawai, sai da ya bude wa mutum kofa ɗai guda 7 daga cikin kofofin aljanna, saboda dawafi guda ɗaya da mutum yayi wanda Allah subhanahu wataala ya karba.
to amma duk da haka Imam Sadiq yake cewa kuma ka taimaki dan uwanka mumini ka biya masa bukata guda ɗaya ya fi kuma wancan. To ya kaga idan Allah subhanahu wataala ya lamunce maka, ya hore maka, ya baka iko, ya baka dama ka biya bukatun muminai da yawa, mumini ɗaya Allah subhanahu wataala ya baka wancan abu, ina kuma ga sauran muminai da yawa. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya sanya mu daga cikin masu biya wa ƴan uwansu muminai bukata. wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.